rasulillahi ana nufi cewa a cikin saninka cewa kai ma'aikin Allah ne, su sun sani cewa tabbas kai ma'aikin Allah ne. wa in lam yuqra bi zalika Wa in lam yaqiru ko da su ɗin ba su tabbatar ba su furta sun faɗi hakan ba. وليس مراد به شكا فيما ذكر في أول الآية Ba wai ana nufin wannan a yi kokwanto a cikin abin da aka ambata ba a cikin farkon ita ayat. فيما ذكر وقد يكون أيضا على مثل ما تقدم Haka na yakan kasancewa a bisa misalin abin da ya gabata. أي قل يا محمد لمن ابتري في ذلك Ai ana nufin ka ce ya shugaba sallallahu alaihi wasallama ka ce da wanda yake jayayya a cikin wannan. ولا تكونن من الممترين Don haka shi wanda ake magana a kansa to kada ya zamo daga cikin masu tamba ba. بدليل قوله أول الآية A bisa dalili na faɗinsa a farko na ayat, نعم أفغير الله أبتغي حكما kamar da aka faɗa ba na neman wani hukunci a wajen wani Allah. وأن النبي صلى الله عليه وسلم يكذب بذلك Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama yuka'ibu bi zalika gairi. غيره نعم Shugaban yana magana da wannan da waninsa ne. وقيل هو تقرير Aka ce kuma a'a tabbatarwa ce. كقوله kamar نعم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله irin siga ta Ubangiji da yake faɗa a haƙƙin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a anta qulta lin-nasi ittakhaduni wa ummi ilahaini min dunillahi. Ubangiji da yake cewa da shi Annabi Isa, shin kai ne ka ce a riƙe ni da kai da mahaifiyarka mu zamo da Ubangiji iyayen giji koma bayan Allah? To sai ya zama na kamar a irin wannan siga, wanda shi Ubangiji kamar wasu ka ce wannan a siga ta istifhamin, ita ma kamar Ubangiji yana cewa a ai ba kai ne kai Annabi Isa ka ce da mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka su zamo uwayen giji ba. وقد علم أنه لم يقل Kuma a bisa sanin Ubangiji cewa shi fa Annabi Isa ɗin bai faɗa hakan ba. Shi yasa shi ma da ya tashi zai faɗa Ubangiji sai ya ce Ubangiji ai in har na faɗa ai kai ka sani, ka san abin da make cikin raina. Kaga da wannan ya faɗa. وقيل معناه Aka ce ma'anarsa, ما كنت في شك فاسأل تزداد طمأنينة matuƙar ka kasance a cikin kokonto to ka tambaya don ka samu daɗin natsuwa وعلما da kuma samun ilimi. إلى علمك ويقينك Zuwa ilimin da dama kana da shi da kuma samun sakankancewa. وقيل Aka faɗa إن كنت تشك فيما شرفناك وفضلناك به فاسألهم ana cewa ma'aikin Allah, kamar ana cewa in kana kokonto a cikin irin ɗaukakawar da muka yi gare ka, a cikin irin fifikon da muka bayar gare ka, to ka tambaye su. an siffatika fil kutubi An siffatika fil kutubi, a bisa irin siffofinka a cikin littattafan nasu na attaura da na injila, saboda dama a cike suke da wannan bayani na siffofinka. wa nashri fadha'ilika Da kuma irin yanda Ubangiji ya yaɗa irin waɗannan fifikonaka. wa hukiya an abi ubaidata An hakaito daga Abi Ubaidata, anna murada in kunta fi shakkin min gairika fi ma anzalna abinda ake nufi shine idan ka kasance kana cikin kokonto ga waninka, fi ma anzalna a cikin abinda muka saukar gare ka.
فإن قيل فما معنى قوله idan aka ce da kai menene fa'ana faɗin ubangiji maɗaukakin sarki حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا wannan aya ta hatta izastai asar rusulu a yayin da manzanni suka ɗeba hasu wazannu annahum qad kuzibu to wannan suka ɗeba haso cewa ga dafawar mutanensu suka ɗeba cewa za su dafa musu wazannu annahum qad kuzibu sai suka yi zaton cewa to ko sun ƙi ba da gaskiya da su ne ala qira'ati takfifi absa qira'a ta takafifi qulna sai muka ce المعنى في ذلك ما قالت عائشة رضي الله عنها ma'ana dai a cikin wannan shine abinda sayyidatina Aisha to Allah ya ƙara yadda a gare ta ta faɗa ma'adallahi Allah ya kiyashe an tazunnu zalika ar-rusul bi rabbiha cewa annabawan Allah su yi wannan zaton ga ubangijinsu wa inna ma ma'ana zalika su ɗauka cewa su ɗeba haso daga ubangiji a samu annaba da wannan ai kaga wannan bai kamata gare su ba ba ma su ba ma sauran halittu muminai da sauran masana ubangiji ai ba za a taɓa samun ga wani lokaci a ce sun ɗeba haso daga ubangiji ba qul ya ibadiyal ladzina asrafu la taqnatu min rahmatillah la taqnatu min rahmatillah to aka ga gashi ubangiji yana faɗa cewa ku bayi ma umarni yake ga bayi ba ma annabawan ba ma kada ku fidda rai ga rahama ubangiji to kaga ta yaya kuma za a ce annabawa sun ɗeba haso وإنما معنى ذلك أن الرسل لما استيأسوا ظنوا أن من وعدهم النصر من أتباعهم كذبوهم نعم abinda su waɗannan annabawa ake nufi da wannan faɗi shine a yayin da suka ɗeba hasu suka yi zaton cewa waɗannan da suka alƙawarta musu nasara daga cikin su mabiyansu cewa to sun kasa gasgata wannan taimakawa da nasarar da suka ce za su yi musu. Wa ala hadha aksarul mufassirina haka na kuma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi a haka wakila inna dhamir zannu aidan ala atba'i wal umami aka ce kuma shi wannan damiri yana na shi zannu ɗin yana komawa ne zuwa su mabiyan na su waɗannan al'ummatai na annabawa. La alal anbiya war rusuli ba wai ga su annabawan nasu da manzannin ba. Wa huwa qawli ibn Abbas wannan shine faɗin sayyidina ibn al-Abbas wa Naka'i da Naka'i ibn Jubairu da ibn Jubairu wa jama'atun min al-ulama da kuma da dama daga cikin malamai. Wa bi hadha ma'ana qara'a mujahidin abusa wannan ma'ana ce mujahidu shi ma ya karanta kazzabu kazzabu na bil fatahi shi kuma da fatashi kenan da fataha na fala tashtagal bi zalika man shadda min shadda man shadda tafsiri bisuwaha kada ka shagalar da kanka a cikin waɗannan da suke ƙetarewa daga masu tafsiri koma bayan wannan fassarar da muka gaya maka kada ka zato cewa su annabawan a samu cewa sun ɗeba haso ɗin ga Ubangiji kada kuma ka hasaso ɗin cewa su sun yi wa Ubangiji wani zato don haka duk abin da ka ji wani mai tafsiri ya ƙetare wannan ma'anar da muka baka to ya zama shazi ya ratse kenan to da haka kakka damu da wannan kada ka karba mimma la yaliku bi mansibil ulama'i na daga abinda ai bai ma kamata ba da matsayi na malamai fa kaifa bil anbiya to yaya abinda bai dace ma ga matsayin malamai ba kuma a ce za a danganta shi da annabawan Allah wa kadhalika ma warada fi hadisi siratihi
ومبدأ الوحي. To a nan gun shi malamin namu da wani taujihi da ya mana game da ita kanta wannan ayar da yanda shi kuma ya fahimci yanda ita wannan aya manufarta take saɓanin abin da ya ga malaman sun tafi a kai, wanda kuma aka kalli abin da shi ya yi taujihin a kai ya mafi dacewa, sannan kuma za mu hutar da kanmu da abin da cewa ma muna kokwanto a kai, cewa abin zai iya taɓa mutuncin annabawa. To amma aka fassara shi da wannan ita fassarar da ya bamu, to duk za a huta da wannan rikita-rikitar na ita wannan aya. Shi ne yake faɗa cewa wannan cewa hatta izastai asar rusulu, ai yayin da su annabawan suka ɗeba hasu, da me suka ɗeba hasan? Shi ne da cewa al'ummarsu za su yi imani da su. Sun ɗeba haso cewa, sun ɗebe cewa ai kwata-kwata ba ma za a kuma samun wanda zai imani da su ba. To a yayin da suka yi wannan wazannu, to shi ma wannan wazannu ɗin, to ba za a fassata ta da zaton ba, sai a fassata ta da suka yaƙini. Annahum qad kuzibu, cewa lalle wannan al'ummar tasu sun ki ba da gaskiya da su. To shikenan kaga an ka dauki wannan fassarar ka huta, ba ka da damuwa. Kuma abin da zai tabbatar da fassarar ita wannan din, akwai ayoyin da duk suke karfafar ita wannan fassara. Na farko dai kaga annabawan a al'adar su ko addu'a za su roƙo wa mutanensu a halakar da su in ba sa yi har sai sun ɗeba haso ɗin. Shi ne can cikin suratu Nuh ko? Rabbi inni da'autu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'aiya illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim. To can da yake faɗa rabbi la tadhar على العرض من الكافرين ديارا إنهم إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. kaga anan gun gashi bai yi addu'a ba sai da yace ubangiji kakka ba ko da zanzaro, amma sai yace ubangiji in fa ka bar su ba fa wanda za su haifa daga fajiri sai kafiri, ba wani abu da za su iya yi. To kaga wannan yana nufin wannan fasara ta fito da wannan ma'ana. Yayin da su annabawan suka ɗeba haso, kaga nan sun ɗeba haso ɗin kenan mutanensu ba za su yi imani da su ba. To wazannu annahum qad kuzibu, to ita ma wannan wazannu ɗin in aka duba akwai gurin da ita zannu ɗin take zuwa da ma'ana ta yaƙini, kamar da ubangiji yake faɗa can cikin alhaqa inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Kaga anan gun zanna ce amma ga ta da ma'ana ta yaƙini. Haƙiƙa aka tabbata cewa lallai fa sai an haɗu da wannan hisabi. Haka na kuma akwai wata aya ita ma cikin suratul kafi da ubangiji yake faɗa wara al-mujrimuna nara fazannu annahum mawaqi'uha. To kaga anan gun fazannu din nan ma da aka faɗa yayin da mujrimai suka ga wuta ga su kwalo-kwalo a gaban su, to ai kaga ta wuce magana a ce zato, an ce fa ga ta sun ganta. Kaga nan gun ba zato bane ba, to fazannu annahum mawaqi'uha, sai suka yi zaton cewa tabbas sai sun afka cikin ta. To kaga wannan aya gaba ɗaya ta fita, babu wani rikita a cikin ta. Allah ya saka masa da alkhairi. وكذلك ما ورد في حديث سيرته ومبدأ وحيه. Haka na abin da ya zo a cikin hadisin sira ta shugaba sallallahu alaihi wasallama da mafara ta wahayinsa. Min qaulihi sallallahu alaihi wasallama li Khadijata, daga faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga sayyidatina Khadijatu, laqad kashitu ala nafsi. Shugaban yake cewa bayan da abubuwa suka fara bijira gare sa na shi wannan saukar wahayi, sai shugaban yake cewa da ita haƙiƙa na ji tsoro a kan kaina, na ji tsoron raina. Laisa ma'ana shakkun fi ma atahu Allah ba'da ru'yatil maliki. To ma'anarsa bata zamo ta kokonto ba a cikin abin da Ubangiji
ya saukan masa da shi bayan da ya ga mala'ika. walakin la'alla kashiya Allah ta hamila quwwatuhu maqawamatil malaki sai dai la'allahu sai dai zai iya yiwuwa shugaban sallallahu alaihi wasallama kashiya ya guji Allah ta hatamilu quwwatuhu cewa ƙarfinsa ba zai iya jura ba maƙawama gogayya da shi mala'ika wa ba alwahya da kuma nauyi irin na ita shi wahayin, saboda wahayin ba abu ne sassauƙa ba, abu ne wanda yake mai nauyin gaske, kuma dama ubangiji baya bayarwa sai ga waɗanda ya zaɓa. Da kuma in ya zaɓe su kansu da aka basu, to abu ne mai wahala a kansu, kamar da ubangiji yake faɗa inna sanulqi alayka qawlan sakila. Kaga zance ne za a saukar da shi wanda yake mai nauyi, wanda gun kuma ubangiji yake faɗa duk dan ya nuna girman abin da ake saukarwa a gare su. law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Inda za a saukarwa shi dutse, kaga dai ga shi mai karfi, mu jikin mu gahi lakwalako, amma da za a saukarwa shi dutsen, ubangiji ya ce ba zai iya ɗauka ba, tarwatsewa zai yi, ya daddage. To amma kuma gashi sai aka yi a halittar ‘yan adam, sai ubangiji ya sanya waɗanda za su ɗauki wannan nauyi. To ai kaga nauyin ba ƙarami ba ne ba. Shi yasa ana saukowa da shugaban sallallahu alaihi wasallama wahayi, aka ce wani lokacin har katantanwa yake yi, saboda yanayi ake za ka ga kamar a shuɗa yake, saboda yanayin yadda ake saukowa da zufa haka yake rufe shugaba sallallahu alaihi wasallama. fayankaliya qalbuhu, don haka sai shugaban sallallahu alaihi wasallam ya zama saboda wannan yanayi yana gudun kada zuciyarsa ta kece au tazhaqa nafsuhu, kuma ya rasa ransa. هذا علامة ورد في حديث صحيح هذا علامة ورد في الصحيح. wannan ya zo ne a bisa abin da ya zo a cikin hadisi ingantacce, annahu qala lahu ba'da liqa'ihi al-malaku, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi ne bayan haɗuwarsa da mala'ika, aw yakunu zalika qabla liqa'ihi wa ilamin lahi ta'ala lahu bin nubuwati, ko kuma ya kasance cewa shugaban sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hakan ne kafin haɗuwarsa da shi mala'ikan a fara saukan masa wahayi, kafin kuma a sanar da shi cewa Allah maɗaukakin sarki ya turo shi da annabta. li'awwal ma uridat alaihi min al-ajaibi, saboda daga abubuwan da aka fara saukarwa a gare shi a farko abubuwan da aka dinga bijirarwa a gare shi na daga ban mamake kamar ya ake cewa irhasat, shine sharar fage na cewa alama cewa gashi nan fa lokacin da za a turo ka annabi ka zama ma'aikin Allah ya gabato. wa sallama alaihi al-hajar wash-shajara, da irin yanda duwar watsu in ma'aikin Allah ya zo gittawa sai su gaidashe shi, sai su rika assalamu alaika ya rasulallahi. Haka na bishiyoyi da ma'aikin Allah ya gitta tun kafin nan ma da sun gan shi su ma sai sun yi gaisuwa ga shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. wa bada'atul manamati, da kuma abubuwan da aka fara wa shugaban sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin baccinsa, wata bashiri, ko kuma a ce a cikin rantsawarsa wanda aka dinga nuna masa a yanayi na mafarki, da kuma albisharce da ya dinga gani a cikin mafarken nasa. kamar ruwa fi ba'd turki hadha hadisi, kamar yadda aka ruwaito a cikin wani sashe na hanyoyi na wannan hadisi, anna zalika kana awwal fi manami, cewa wannan abu ya faru ne a farkon lamari a ciki na hali na mafarki, summa uriya fi qadatan, sannan kuma daga baya sai kuma aka dinga nuna shugaban sallallahu alaihi wasallama da abin da ya kasance yana ganin sa ne a mafarki, sai kuma ya dinga ganin sa a farke. misala zalika, kwatankwacin wannan
تانيسا له عليه السلام. wannan duk ana yi wa shugaban sallallahu alaihi wasallama haka ne dan ɗeba kewa a gare shi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. لئلا يبجأه الأمر مشاهدة ومشافهة. Dan kada abin ya zo wa ma'aikin Allah a baraɗa ba shiri lokaci guda ayam ya faɗa a abin da zai gani a ido, ko kuma abin da daga baki za a isan masa da shi. نعم. To sai ya zama an fara yi masa wannan abubuwan matakai dan kada in an zo za a yi masa sanda zai gani din ya zama na bai ji abin ya yi masa nauyi ba, ko abin ya zama ya rikitar da shi ba. ولا يحتمل لأول حالة بنية البشر. Don haka sai ya zama a farkon lamarin hali da yanayin gina gangar jikin ɗan adam ba za ta iya ɗaukar wannan yanayin ba. Saboda ai ba ma mala'ika ba ko aljani ne aka ce za a gan shi, ai kaga abu ne mai rikitarwa a ce lokaci guda gashi za ka gan shi. To wallantana kuma abin da aka ce mala'ika ne. To don haka duk kafin aje hakan sai aka dinga yi masa su matakai har ya kai yanda zai iya yin gogayya da mala'ikan ba tare da wani abu ba. وفي الصحيح عن عائشة رضي الله عنها. Ya zo a cikin hadisi ingantacce daga sayyidatina Aishatu, Allah ya ƙara yadda a gare ta. أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي. Farkon abin da aka fara wa shugaba sallallahu alaihi wasallama na daga wahayi, الرؤية الصادقة. shine mafarki wanda yake na gaskiya. قالت. Dama kuma su annabawan duk mafarkinsu gaskiya ne. To shugaban sallallahu alaihi wasallama duk mafarkin da ya to yana yi, to mafarki ne wanda yake dama wanda yake na gaskiya. Don haka wannan shine somin al'amarin nasa. قالت. Ta faɗa. ثم حبب إليه الكلاء. Sannan kuma aka so yawa shugaban sallallahu alaihi wasallama kalwa. Shine mutum ya zama jikinsa ya tafi wani guri da zai keɓance ya dinga bautawa Ubangiji. وقالت إلى أن جاءه الحق وهو في غار حراء. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba har zuwa lokacin da aka fara saukan masa da wahayi. A lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kogon Hira, yana cikin wannan ibada tasa. Bigari hira'in mufradan ya tahannasu, kamar da a Shehu Alfazazi ya faɗa. Shugaban ana cikin wannan kogon Hiran ana ta ibada, wanda wani lokacin shugaban an ce yana iya kaiwa wata guda ma a ciki bai fito ba, sai dai a aika mata ita sayyidatina Khadija ta aika masa da abincin da zai ci. To wannan shine ita kalwa wacce bayan Allah sufaye suke yi, suke tsama kansu su je su keɓe wani waje don su je su bauta wa Allah ba tare da kallon mutane ba tare da sun damu ba, wani ya dame su ba, don su fi samun natsuwa su tasa Allah shi kaɗai. To wannan ita ce kalwa wacce aka sani, wacce annabi Musa ma ya yi ko ta kwana 40. To haka sufayen in ka ji duk manyan sufayen nan ba wanda za ka samu inda ya kai sufin da za a faɗa wani babban wali sai ka same shi daga cikin ayyukansa akwai ita wannan hali na kalwa. Don haka ba irin kalwa ce wacce 'yan yanzu suke sauka layi suke cewa an yi kalwa ba. Sai a je a ba wani wuridi a ce ka je ka tafi ka keɓe ka je kai kwana kaza, in ka yi a ce ai ma za ka ga Allah ko za ka yi magana da Allah. To wannan ba irin wannan kalwa ba ce ba. Kalwa wacce aka sani wannan ba ta cewa a je a ga wani bace ba, ko za ka samu wani abu. A'a, duk waɗanda suke yin kalwar da suke yi suna yin ta ne saboda Allah ba dan wani abu ba. Don haka wannan ita ce ainihin kalwa wacce aka sani, ba waccan ba. Don haka ita kalwa akwai matsayinta sosai. Akwai abubuwan da cewa ka zauna cikin jama'a yafi ka yi al'amuranka. Akwai kuma wanda shi ɗin kuma ke ɓanta tasa tafi. Kowa ya danganta da halin da ya tsinci kansa. Ko su ɗin auliya'ullahin da suke yin, ai ba hakan nan suke yi ba. Muƙami ne lokaci-lokaci ne. Akwai lokacin da za su tsaya
sai sun sauke abubuwan da yake nasu na nauyi. Menene abu nasu na nauyi? Allah ya baka ilimi, za ka shiryatar da bayi, za ka sanar da su addini, za ka ɗora su a layi. To, ina magana kuma ka keɓanta ka bar su in ba wanda zai wannan aikin. Kaga wannan wajibi ne da bai kamata ka tafi yin wancan ka ƙyala wannan ba. To mafi yawansu ko da za su yi za ku samu wasu sai sun samu sun nannagi sun ba da ilimin. Sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ɗora bayi a ba su ilimin. To sannan sai su ce to mun yanke komai, mun kuma gama da abin da zamu sai kuma su bazama. Kamar Abu Hamid al-Ghazali yana daga cikin abin da ya yi. Bayan an yi teku, an yi ɓari da ma'arifa, an ba da ilimin, to kuma daga ƙarshen rayuwarsa sai ya haɗa kayansa sai daji. A can aka ƙara rayuwa. Imamu Suyuɗi ma ya yi wannan. Shi ma duk wannan abin da ya yi, a 'yan shekaru duk wannan rubuce-rubucen da Imamu Suyuɗi ya yi. A shekarun da ya yi kaɗan ne. Don san da ya yi tafsirin Jalalai ne gaba ɗaya magana ake ta shekara 20 zuwa shekara 25. Ya ƙarasa tafsirin na Jalalai ne. Yana ɗan wannan shekarun. To kuma duk rubuce-rubucen da ya an ce gaba ɗaya bai wuce shekara a 40 ba. Daga wannan 40 ɗin ya ce to alhamdulillah. Sai kuma aka koma sai aka kaɗaita sai ibada Allah. To wannan da akan samu, akan kuma samu wasu daga su kuma alillahin ba hakan ma suke ba. Su kuma tun a farkon al'amarin nasu kafin ma su je ga shiryatarwa a farko ɗin suke zuwa su horar da kansu da yin kalwar. Kamar yadda kaga ta shugaban sallallahu alaihi wasallama kaga kafin ya fara shiryatarwa yake yin halwa. Sai bayan da kuma yana cikin kalwar, ana cikin kalwar ɗin ne ma aka zo aka yi masa wahayi kamar yanzu da muke karantawa. Wa an ibn Abbas ya zo daga sayyidina Abdullahi dan Abbasu. makkasan nabi sallallahu alaihi wa sallama bi makkata 15 sanatan. Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya zauna a Makka tsawon shekara 15 bayan an aiko shi annabta. Yasma'u sauta. Aka ce shugaban sallallahu alaihi wa sallama a farkon al'amari yana jin sauti. Wa yaraddau asaba asnina. Kuma yana ganin haske tsawon shekara 7. Bayan an aiko shi din kuma a shekara 7 sai ya ji sauti amma bai ji ba zai ga wanda ya sautin ba. Haka nan zai ga haske irin haka zai dinga ganin abu na haske amma dai bai ga kowa ne ba. Wasamani sininan yuha ilaihi. Haka na kuma shekara 8 kuma shugaban sallallahu alaihi wasallama ya rashai'an. Shi kuma yana ganin wani abu. Wannan yuha ilaihi wanda ake yin wahayi a gare shi. A da sai dai ya ji sautin to da kuma a shekara na 7 kenan. A shekara kuma waɗannan na 8 ɗin kuma sai ya zamana yana iya ganin abin da ake wahayi, bayan an yi wahayin kuma yana gani. Wanda kuma wasu malaman suna ganin ita wannan faɗin da aka yi cewa shugaba ya yi shekara 15 a Makka bayan an aiko shi, suna ganin a lissafin da ya fi shuhura na rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ma'aikin Allah ya yi shekara 63 ne a duniya. To idan kuma aka ɗauki wannan lissafin na ya yi wannan 15 ɗin, to zai zama shugaban sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 65 kenan. An samu ƙarin 2. Saboda dama 13 ne aka yi a ita Makka. Sannan kuma aka koma Madina aka yi 10. Kafin a aiko sa kuma ya yi 40. Kaga in ka haɗa shi ne zai tashi shekara 63. Wa qad ruwa ibn Ishaq an ba'dihim. Ibn Ishaq sahibul magazi ya ruwaito daga sashen su annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa. wa zakara juwarahu bi gari hira'in. Ya ambaci tarewar shugaba sallallahu alaihi wa sallama a kogon Hira. fa qala fa ja'ani wa ana na'imun. Sai shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce sai mala'ika ya zo mini alhalin lokacin ina rintsawa. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar da aka sani al'ada irin tarbiyyar da Maulana Aminu Jeshi ya dora mu, ba a danganta, akwai kalmomi da duk in an zo irin waɗannan ba a saka su a
haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam. In wasu ne dai daga bayin sai a danganta abin da ya shafi bacci, amma shugaba ba a danganta masa. Yawwa sai dai shugaba yana halin rintsawa, kamar da shugaban sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ko inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Ya ce idanuna sukan iya rintsawa, amma ita zuciyar tawa ba ta rintsawa. Shi yasa wasu ma suke ganin shi ma'aikin Allah a halin da aka ce ko da ya rintsa ne to shi babu magana a ce an samu karaya alwala. Shi shugaba to ai shi ba bacci yake ba, rintsawa yake, kuma gashi ya ma faɗi cewa zuciyar ba ta yi. To dama ai kuma ita zuciyar ita ce babban abin lura, ba wai idanun ba. In ido ne ai sai a ga mutum kawai ya rufe idansa ya kulle, kuma ba baccin yake ba, amma sai ka zaci bacci yake. To kaga ba ita ce abar duba ba. Faƙala ikra. To yana wannan hali ne sai ga mala'ika ya zo masa, sai yake ce masa da shi yake cewa da shugaban ikra kai karatu. Faƙultu. Sai yana faɗa ma aqra'u. Sai shugaban a farko ya dinga cewa ai ni ba mai karatu bane ba. Mene ya ni ba na karatu, ni ba na rubutu, ni ba na kaza. To haka aka dinga yi har su uku. Wa zakara nahwa hadisa Aisha fi gaddihi lahu. Ya ambaci kwatankwacin haka a cikin hadisin sayyidatina Aisha a wajen wannan damƙa da maƙara da shi mala'ika yayi ga shugaban sallallahu alaihi wasallam. Da kuma yanda ya dinga cewa ikra kai karatu, shi kuma shugaban yana cewa to ni me ma zan karanta. Ikra yana me zan karanta. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. To shine bayan ya faɗa haka sai ya ce bismi rabbikal ladhi khalaqa. To shine farkon wahayi. Ya ce masa ikra, to me zan karanta, sai ya ce masa bismi rabbikal ladhi khalaqa. To daga nan shikenan kuma ma'aikin Allah ya sauka. Dan haka yace gashi nan sunan ubangijinka wanda ya halicce ka. Surati. Cikin wannan sura ta Alaq. Qala. Ya faɗa. Fansarafa anni. Sai ya tafi gabari na. Wahababat min naumi. Wahabbtu min naumi. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na fatsake daga wannan rintsawar da nake. Ka anna ma subirat fi qalbi. Sai gashi kai ka ce kamar an zana mun wannan abin da aka faɗa da mala'ikan ya faɗa, kamar gashi an zana mun a cikin zuciyata. Shugaban sai ya dinga ganin wannan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ya ji shi kamar gashi a zane a cikin kirjinsa. Walam yakun abghadha ilayya min sha'irin aw majnun. Sai kuma shugaban sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma babu abin da na kasance wanda yake abin da na fiƙi a gare ni shine kamar su kafiran Maka su danganta ni da cewa a wani sa'in dama haka suke yi, sai su ce ai shugaban sallallahu alaihi wasallama ai mawaki ne, a wani lokacin kuma su ce ai yana ma da motsi aka. To irin wannan sai ma'aikin Allah ya ce to shi kuma wannan abin yake gudu, dan haka yake gudun ma ya je ya ce da mutane cewa gashi an fara aiko sa, dan haka yana gudun dan kadda su danganta shi da waɗannan kalmomi. Qultu. Sai na faɗa la tahaddas anni quraishun bi hadha. Sai shugaban a zuciyarsa sai ya ce, sai ya dinga tattaunawa a zuciyarsa yake cewa to ni yanzu ai ba zan ƙyasta wannan labari ga ƙuraishawa ba, har abada ba zan ce musu komai ba. la'amidanna ilayya ila halikin min aljabali faɗara hanna nafsi minhu. Sai ya ce to inda abin yake wai kuma wai sai aka ce wai a ruwaya wai shugaba saboda gudun haka wai sai ya ji cewa saboda wannan yanayi da ya shiga sai yake ganin ma
ko ya nufi cewa bari ya je ya hau ƙororuwar dutse, wai shugaban sallallahu alaihi wasallama saboda wannan yanayi da ya shiga na ƙuntata don kai ya bijirar da wannan abu, wai ya je ya faɗo da kansa daga kan wannan dutse, wai ma ya kashe kansa ya huta. fa baina ana amidan bidhalika, shugaban aka ce ya ce wai yana tsakanin wannan yanayi yana wannan nufi na cewa ya hau wannan tsororuwar dutse. Isami'at munadiyan yunadi minas sama'i, sai shugaban ya ji mai kira yana kiransa daga sama, ya Muhammad, yana cewa ya Muhammadu, anta rasulullahi, ce kai fa ma'aikin Allah ne, wa ana jibrilu, ni kuma jibrilu ne. farafa'at ra'asi, sai farafa'atu ra'asi, sai na ɗaukaka ganina na ɗaga kaina sama, fa idza jibril ala suratir rajuli, sai ga jibrilu a bisa sura ta wani mutum, wa zakara al hadisi, ya ambaci wannan hadisi. faqad bayyana fi hadha anna qawlihi lima qala wa na'am faqad bayyana fi فقد بينا في هذا bayyana kawai. نعم فقد بينا في هذا أن قوله لما قال وقصده لما قصد إنما كان قبل لقائه جبريل عليه السلام. To shi ne ake cewa yi alƙalin yake faɗa, to haƙiƙa ya bayyana a cikin wannan ruwaya da ta zo cewa abinda ya faɗa ake cewa shugaban ya faɗa, ko ko abin da ya yi nufin nufatarsa. Hakika hakan ya kasance ne kafin shugaban sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da mala'ika Jibrilu. Wa qabala ilamin lahi ta'ala lahu bin nubuwati, kuma hakan ya faru ne kafin Ubangiji ya sanar da shugaban sallallahu alaihi wasallama da ba shi annabta. wa izharihi wa wasdifa'ihi lahu, da kuma bayyanar da shi da yi, da kuma zaɓensa da ya yi a gare shi na bahi manzantaka. wa misluhu hadisa amr bin shurhabila, To wannan kaga abu ne yanzu ake dangantawa kamar wannan ruwaya ta hadisi wanda ake ruwaitowa ake dangantawa wai ga shugaba wai har yayi wani abu saboda wannan wahayi da aka turo, wai har ya nufi ya je ya hau wani tsororuwar dutse, wai ya faɗo kanshi kuma wai ya nemi ma ya rasa ransa ma ya huta. To kaga wannan ruwaya gaba ɗayanta ba ma shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, ai duk wani bawan Allah ma ba zai aikata wannan ba. Abu ne da din nauyi da za a ji da irin wani kunci da za a ci, bayan Allah ma da ake faɗa mana yadda suke rayuwa, dukkanin wata jarabawa da dukkanin wani kunci da za a shiga baya sa su ce za su ɗau mataki irin wannan. Duk da ba a lokacin ba an saukar da wannan aya ba, la tulqu aydikum ila tahlika. To kaga a ce kuma shugaba da kanshi kuma a ce yayi nufin aikata wannan abu, kaga abu ne da bai kamace shi ba. Sannan kuma shi kan shi hadisin akwai maganganu a kansa wanda malaman suka ce shi kan shi isnadin hadisin ma bai inganta ba. Bayan isnadin kuma bai inganta ba, kuma ga shi matanin kansa ga kuma wannan gurungun ɗuma ita ma da take a ciki, wanda bai kamaci a danganta shugaban sallallahu alaihi wasallama da shi ba. wa mislu hadisa amr bin shurhabila, haka na kwatankwacinsa hadisin amru dan shurhabila, annahu sallallahu alaihi wa sallam qala li khadijata, cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ga sayyidatina khadijatu, inni kalautu, haƙiƙa ni na tsama kaina na shiga kalwa, wa hadisa mitin da an wahadi ni kadai. To a wannan yayi ne sami'tu nida'a, sai na ji me kira, waqad kashitu, sai na guji, wallahi an yakuna hadha al-amru
haza li amrun hadha li amri sai shugaban sallallahu alaihi wasallam sai na guji cewa wannan abin kada ya zamo wani al'amari ne kuma yake nema ya bujira a gare ni. wa min riwayati Hammad bin Salamata Ya zo a cikin ruwaya Hammad dan Salamata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala li Khadijata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sayyidatina Khadijatu inni la asma'a sautan cewa haƙiƙa ni ina jin sauti wa ara dawan kuma ina ganin haske, wa aksha an yakuni bi jununa ina gudun kada hakan da nake gani ya zamo kamar wani motsuwar kaci ta same ni. wa ala hadha yata'awwal law sahha To, alƙali ya ce, ko da a ce wannan zance ya inganta, to a bisa wannan ake yin tawilin faɗinsa. fi ba'd hadhihi al-hadith Al-ahadis. hadhihi Hazihil ahadisi. hadhihi al-ahadith A cikin sashen waɗannan hadisai. inna ab'ada sha'iran aw majnuna Wai ai shi Adam wai ai shi shugaban sallallahu alaihi wasallama wai ai sha'iran a ce mawaki au majnunan ko kuma wani wanda yake da motsuwar ka. wa alfaza yufhamu minha ma'ani shakki fi sahihi Fi tasahihi ma ra'ahu to abinda ake tawili a cikin waɗannan lafuza shine abinda za a fahimta daga cikinsu na daga ma'anoni na kokwanto a cikin ingancin abinda ya ganshi. wa annahu kana kullu fi ibtida'i amrihi Cewa wannan ya kasance gaba ɗayansa a cikin mafara ta al'amarin na shugaba. wa qabla liqa'i malakun lahu Kafin shugaban sallallahu alaihi wasallama ya haɗu da mala'ika. wa ilamullahi lahu Kafin kuma Ubangiji ya sanar da shi annahu rasulun cewa shi ma'aikinsa ne. fa kaifa wa ba'da hadhihi al-alfaz la Wanda kaga in muka koma shi kan shi hadisin in muka komo farkon me aka faɗo a hadisin. Ai kaga cewa labarin da aka fara bayarwa cewa ma'aikin Allah sun haɗu yana a wannan kogo na Hira. Wane ne ya zo? Mala'ika ya zo. Ya ce masa ikira. Kaga a nan gun a farkon hadisin an tabbatar da me an fara wahayin. Amma kuma an ka biyo wannan bayanin da ake yi kuma an ce kuma kafin a fara wahayi. Kaga tun a nan gun hadisin ma ya samu matsala. Iya wannan saboda an samu tukka an samu warwara. wa ba'd hadhihi al-alfaz la tasihhu duruqaha kuma gashi cewa sashen waɗannan lafuza cewa hanyoyinsu ma bai inganta ba shi na hadisin. wa amma ba'da ilamillahi ta'ala lahu wa liqa'ihi al-malaku Amma cewa bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama Ubangiji maɗaukakin sarki ya sanar da shi cewa ya ba shi annabta ya zaɓe sa kafin kuma wali ƙa'ihi da kuma haɗuwarsa da mala'ika. fala yasihu fihi raibun To ai ba zai yiwu kuma a danganta wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wani abu na kokwanto ba. wala yajuzu alaihi shakkun fima ulqiya ilaihi Don haka ba zai yiwu a ce a samu wani abu da yake na kokwanto ba a cikin abin da ake wa shugaban sallallahu alaihi wasallama wahayi. To kokwanton me kuma za a yi? Wanda Ubangiji yake turo sako kai tsaye, to wa kuma za a saurara? To me kuma zai firgita ka ma ka rika kokwanton ko kaza ko ba kaza ba? Ai sai dai wani yayi, amma annabin Allah ai ina ai ba za a yi wannan ba. وقد روى ابن إسحاق عن شيوخه Ibn Ishaq sahibul magazi ya kaito daga shehunansa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يرقى بمكة cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a farkon al'amari kafin aiko shi ana yi masa rigakafi kamar ma'aikin Allah akwai yanayi da ya shiga sai ya zamana ana zuwa a yi masa rigakafi min al'aini daga abin da yake kamar a ce wani abu na maita haka ko
makamancin haka qabla an yunzila alaihi kafin a fara saukarwa a gare shi falamma nazzala alaihi alqur'ana yayin da aka saukar masa da alqur'ani asabaha nahwan ma kana yusibuhu asabahu nahawa ma kana yusibuhu sai aka samu kuma wani lokaci sai shugaban irin abin da a da can kafin a saukar masa da wahayin yana samunsa sai ya zamana kuma a wannan lokacin shi ma sai abin kuma kamar haka sai ya rika samunsa. Faƙalat lahu Khadijata. Sai sayyidatina Khadijata ta ce da shi. Wajjaha ilaika man yurqika. Sai ta ce a ma'aikin Allah take cewa bana je na nemo maka wanda zai zo ya maka wannan abu da suke yi ba irin ɗan tofa-tofansu ne na su wanda su suke yi kafin a aiko shugaban sallallahu alaihi wasallama. Sai shi ne take cewa to ba ta nemo wanda zai masa ba kamar da a baya can ana yi. Ƙala amma al'ana fala. Sai shugaban ya ce da ita a yanzu dai a وحديث خديجة واختبارها أمر جبريل بكشف رأسها هكذا حديث سيدتنا خديجة da kuma jarabawar da ta yi a bisa al'amarin na shugaba sallallahu alaihi wasallama bisa haɗuwarsa da Jibrilu. Bi kashfi ra'saha ta yanda ita sayyidatina Khadijatu ta yayi mayafin kanta. Al-hadisi karanta wannan hadisi. Inna ma zalika fi haqqi Khadijata. To anan gun dan kakka ɗauka cewa wannan jarabawar da ta yi a'a ta yi ne saboda ma'aikin Allah ɗin ne a'a duk ba dan shi ta yi ba ta yi abin ne ita sayyidatina Khadijatin a karan kanta yawa ita ce take da wannan amma ma'aikin Allah ko da aka turo mala'ikan babu wani abu da ya shiga gare shi na kokwanto ko na rahin tabbas game da abin da aka aiko masa. للتحقيق صحة النبوة رسول الله صلى الله عليه وسلم domin ta tabbatar da ingancin annabtar ta shugaba sallallahu alaihi wa sallama wa anna alladhi ya'ti malakun ta tabbatar da cewa haƙiƙa wannan da yake zuwa wajensa mala'ika ne wa yadulu shakka anha kuma kokonto ya yaye gabarinta ta samu abin da take nema dama ita take ta jaraba din dan ta gani menene kuma ta jaraba din kuma ta ga menene li'annaha fa'alat zalika domin cewa ta aikata hakan wannan lali annaha ne lali annaha fa'alat zalika lin-nabi cewa ita bata aikata hakan dan annabi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama wal yaktabir huwa halihi bidhalika dan wai ta jaraba ita cewa ta yi hakan ne dan ta jaraba shi halin na shugaba sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shi zai samu wannan abin da take neman ta tabbatar a'a ba shi dan shi ta yi ba بل قد ورد في الحديث عبد الله بن محمد بن يحيى بن أروة bari dai ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Muhammad dan Yahya dan Urwata an Hisham daga Hishami an abihi an Aisha daga bahaifinsa daga sayyidatina Aisha anna waraqata amra Khadijata an tukbira al-amra bidhalika anna waraqata cewa shi waraqatu dan Nawfalu amara Khadijata shine ya umarci ita sayyidatina Khadija akan cewa ga yanda za ta jaraba ma'aikin Allah saboda bayan abin ya faru ma'aikin Allah ya shiga wannan yanayi ya baro kogon Hira ya tawo ta zo sai ta ce ai gashi nan ina ganin sa gashi nan sai ya dinga gaya mata sai ta ce bai tafi ba haka dai ma'aikin Allah yana rufe kansa da wannan bargo da yake sawa to shine bayan ta ga haka sai ta tafi wajen dan baffanta shi waraqatu dan Nawfal saboda shi mutum ne wanda yake gangaran na sanin littattafan at-Taura da Injila dan haka ya san siffofin ma'aikin Allah sosai to shine sai ta je take labarta masa kuma mutum ne dama
wanda ɗin ya tasirantu da su ba abin da yake a lokacin in ba bauta ba. To shi ne sai take gaya masa gashi ga halin da ta same sai ya ce to ai abin da za ki yi ga abin da za ki je ki jaraba shi ki je idan aljani ne za ki gani in kuma mala'ika ne to ga yanda za ki gane. To shi ne ya ba ta wannan sirri na ta zo ta jaraba. Don haka da ta zo ɗin ana wannan yanayi da ta ga yayi shi ne ta kwaye kan nata. To da ta kwaye sai ta ce da ma'aikin Allah kana gani sai ya ce ya daina gani ya tafi. To shi kenan kaga ta samu amsan maganarta. Wa fi hadisi Isma'il bin Abi Hakim, wanda shi an ce Warqatun ma dama ya ce shi yana ganin dama lokaci yayi da za a turo annabin ƙarshen zamani, saboda dama ai duk sun san shi an faɗe shi filla a cikin littattafai. Kuma daga cikin abin da ake faɗa game da abin da ya gaya Sayyidatina Khadijatu, ya gaya mata ya ce kin ga sai an kai lokacin da garin nan ma sai an kore shi daga shi, saboda duk ya karanta ya gani, ya ce ina ma rayuwa ta za ta kai wannan lokacin da na zamo daga cikin waɗanda za su dafa mashi. To kaga su kan shi kaga yana cikin waɗannan da shi ya yi aminci ma da annabtar ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisi Isma'il bin Abi Hakim, ya zo cikin hadisin Isma'il dan Abi Hakim annaha qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Sayyidatina Khadijatu ta faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ibna ammi hal hadha tastati wa an tukbirni bi sahibika idza ja'aka sai take cewa ya dan baffa, shin zai yiwu ka labarta mini da wannan abokin naka a yayin da ya zo maka? Kamar tana cewa in ka ga ya zo, take cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to ka ce min gashi ya zo, in mala'ikan ya zo. Qala na'am, sai ya ce ta tambaye shi ne da sigar tambaya, za ka iya bani labarin in ya zo? Ya ce zan iya. falamma ja'a jibrila, yayin da jibril ya zo akbaraha, sai ya bata labari cewa gashi ya zo. qalat lahu, sai ta ce da shi ijlis ila shakki, sai ta ce da ma'aikin Allah zauna a nan tsagina. wa zakara al-hadith, ya faɗi shi wannan hadisin zuwa ƙarshen sa, wanda shi a hadisin aka ce ya ce ki matsa kusa da shi ki gani sai ki tambaye shi. Duk ta matsa jikin ma'aikin Allah dai sai dai ya ce har yau yana gani. To shine a gaba shine sai ta kwaye ita wannan gashin nata. wa fihi faqalat ma hadha bi shaytanin, To shine fa a cikin sa take cewa tabbas wannan ba shaydan ne yake zuwan maka ba, hadha al-malaku ya ibna ammi, ai wannan mala'ika ne ya dan baffa. fasbut wa abshir, ka tabbata wa abshir, ka ji daɗi da albishara kai farin ciki. wa amanat bihi, To shine fa ita Sayyidatina Khadijatu ta yi imani da shugaban sallallahu alaihi wasallama. Don haka ita imanin Sayyidatina Khadijatu ya ma bambanta da sauran waɗanda suka yi imani. Menene bambancin ta? Ita ba sai da ma'aikin Allah ya kira ta ba sannan ta yi imani. A'a, ita ce ta nemi sanin da ta ga yanayin yadda ma'aikin Allah yake yin, ita ta bibiya har aka ba ta hanyoyin da za ta gano, ta kuma gano, da kuma ta gano ɗin kuma ta yi imani da ma'aikin Allah. To kaga ita imanin nata duk ya bambanta da sauran waɗanda suka yi imani. Mafi yawa shauran sai da aka yi ƙumfa anzir sannan suka amsa kira. Amma ita tun kafin a yaka da ta gani ta karɓi imani ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. fa hadha yadullu ala annaha mustashbitan biha fa'alat li nafsiha. To ana mustasbitatu bima fa'altahu tahu li nafsiha, cewa ita ta tabbata abin da ta aikata na jarabawa ga shugaban sallallahu alaihi wasallama ta yi ne li nafsiha dan kanta.
wa mustazhirat li imaniha don kuma ta bayyanar da imanin ta ga shugaban sallallahu alaihi la lin wasallam nabiyyi sallallahu amma ba ta yi hakan bane wasallama. don shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. wa qawlu ma'marin fil fatratil wahyi Haka na kuma faɗin ma'amaru a cikin yanayi na yankewar wahayi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. fahazina nabiyya sallallahu alaihi wasallama Wai aka ce bayan balagnahu. an samu tsaiko na wahayi, wai sai shugaban sallallahu alaihi wasallama wai sai ya shiga cikin bakin ciki. huznan Huzunan wani irin bakin ciki ya kai makwara a cikin bakin ciki. Kamar da ya faɗa wai fi ma balaganahu a cikin abin da ya iso masa. to ba isnadin Gada minhu mirara. miraran Wai sai shugaban sallallahu alaihi wasallama wai sai ya waye gari so da dama ba wai so ɗaya ba. kai ya taraddadi min Shawahiki. jibali Wai shugaban sallallahu alaihi wasallama wai sai ya tafi wai yana nufin ya je ya hau tsororuwar dutse wai ya faɗo da kansa. na la yaqdaha fi hadha al-asli To alƙali yake cewa la ya ƙada cewa ba za a yi suka ba fi hazal asali a cikin wannan asali. liqawli ma'mar anhu Saboda faɗin shi ma'amaru gare shi. fima ballagna Shi ma balagana ya faɗa ne wai a cikin abin da ya ce wai ya iso mana. walam yasnidhu wala zakara ruwayat Saboda shi kan shi ma'amar ɗin bai jingina shi ga wani ba. Bai jingina shi ba. na'am wala zakara Ruwatuhu kuma sannan bai ma ambaci marwaita hadisin ba. wala man haddasa bihi Sannan kuma bai ce ga daga wanda ya ji shi ba. wala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala lahu Kuma ba a ji cewa gashi an ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hakan ba. ولا يعرف مثل هذا إلا من جهة النبي صلى الله عليه وسلم. Sannan alƙali yake cewa kuma abu ne ai da ba za a iya saninsa ba in ba ta fuskar shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba. Saboda nan magana ake cewa farkon wahayi. To tunda farkon wahayi ne to suwaye suka bi annabin sannan? Suwa suka yi imani da shi ballanta na har su je su ba da labarin cewa gashi sun ga annabin ya tafi har zai hau wani guri zai aikata abin da ba shi kenan ba. Kaga na farko dai babu kenan. Gashi kuma ba a ce cewa annabin ne ya faɗa ba. A wancan ɗin ma da aka faɗa ɗin hadisin yankakke ne. Babu isnadi sannan a cikinsa ma kuma an samu tukka da warwara. To kaga duka hadisan gaba ɗayansu ba za su inganta ba. annahu qad yuhmal ala annahu kana awwal al-amra Cewa wai idan an kaddara ma cewa a ɗauka cewa ai wannan ɗin ya kasance ne a farkon al'amari. kama zakarnahu Kamar yadda muka ambace shi. aw annahu fa'ala dhalika Ko cewa shugaban sallallahu alaihi wasallama ya aikata hakan ɗin ne? lamma akrajahu min takzibi man balagahu A yayin da su waɗanda ya isan musu da saƙo na kafuran maka suka nufi su fitar da shugaban sallallahu alaihi wasallama suka ƙi bada gaskiya da shi. kama qala ta'ala Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa, allaka baki'un nafsaka ala asirihim in lam yu'minu bi hadha al-hadith asfa wanda Ubangiji a wannan aya yake wa shugaba sallallahu alaihi wasallama irin yanda shugaban yake jin tausai ga al'umman tasa da irin jin kai da ma'aikin Allah yake da shi ga al'ummarsa. Ubangiji ganin yanda ma'aikin Allah yake damuwa idan al'umma ba su yi imani ba, idan sun tsaya a kafirci, saboda ma'aikin Allah san an tafi a haka wuta za a je. Shi kuma ma'aikin Allah in dai a san sani baya son a samu mutum ɗaya a ce gashi ya tafi wuta a cikin al'ummarsa. To shine Ubangiji yake cewa ma'aikin Allah wannan yanayi da kake shiga, kada kuma abin ya bayu
cewa saboda irin wannan baƙin ciki da kake na rahin shiriyar wannan al'ummar taka abin ya jawo ma a ce za ka rasar da ranka saboda me su ba su yi imani da wannan aiken naka da muka aiko ka da shi ba. Alhamdulillah. To mun zo kan gaba ne? Wani sahihu ma'ana hadal hadisi. To alhamdulillah. أمانا من الأعوان يا خير هادي بذل سؤالي يا طبيبي وهادي أجرني من النيران يا خير راهي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمر شقا